Dan Allah ka tsaya ka saurara, saurin da kake ba abin da zai kara maka face bata. Barkanka da shigowa wannan rana ta Juma'a. Allah madaukakin sarki yake cewa shi waliyul lazina amanu ne yakhrijuhum minaz zulumati ila nur. Shi wakili ne ga wanda suka yi imani, yana fidda su daga cikin duhu zuwa haske. Idan ka shirya shiga wannan hasken, dan Allah ka biyo ni cikin wannan bidiyon. Allah madaukakin sarki bai halice ka ba haka kawai ya kai dan uwana mai daraja. Akwai jarabawa cikin rayuwarka, dan Allah ka tsaya ka saurara. Cewa yayi ayahsabul insanu ay yutraka suda. Yanzu mutum yana kallon zamu halice shi haka kawai yaje duk abin da yake so. Lalaba haka bane, akwai jarabawa. Ka biyo ni ka saurara. A ina kake wanda ka kame daga sabon Allah, ka tsare kanka da duk wata batala, duk wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya hana ka bari. Kai ma a ina kake wanda kake ma Allah madaukakin sarki girman kai, kana ganin Allah ubangiji bai isa ya hana ka ba, bai isa ya saka ba. Ka biyo ni cikin wannan bidiyon ka saurara cikin suratul nazi'at abinda Allah madaukakin sarki yake cewa. Sako daga manzon Allah, annabi cewa yayi balligu anni walau aya. Dan Allah dan uwa kai sharin in wannan sakon, koda ba za ka yi aiki da shi ba, haka annabi ya ce, domin ya ce Allah ya haskaka fuskar duk wanda zai ganin sakon shi ya tura cikin al'ummar shi. Dan Allah kai sharin, daukar hannunka da za ka yi ba zai dauke ka sakan ba, kai sharin ko like. Allah madaukakin sarki yana iya taimakon ka da wannan sharin in ta inda baka yi zato ba. A cikin suratul nazi'at Allah madaukakin sarki yake cewa fa iza ja'at tamatul kubra. Idan uwar masifu ta zo, wato ranar sakamako, ranar tashin alkiyama, yauma yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Dan adam zai shiga cikin wani dogon tunani a wannan lokacin na abin da ya aikata. Wa burrizatil jahimu liman yara. Sannan kuma a hito da wutar jahannama kowa ya ganta. Fa amma man taga wa asar alhayata duniya fa innal jahima hiya alma'wa. Allah madaukakin sarki ya ce wanda yayi mushi tagawa sannan kuma ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya alma'wa. Lalle wannan bawan wuta ita ce makomar shi, wato wutar jahannama ita ce makomar shi. A ina kake wanda kama Allah madaukakin sarki da'a, gana ka bushara. Allah madaukakin sarki ya ce wa amma man kafa maqama rabbih. Amma wanda ya ji tsoron muqamin ubangijin shi, ya diba matsayin ubangijin shi, wa nahan nafsa anil hawa. Sannan kuma ya hana ran shi garan abin da yake so, ya hana maran wannan abin, domin Allah ya baka wannan ikon na tare ranka. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah madaukakin sarki yace wannan bawan aljanna ita ce makomar shi. Allah madaukakin sarki ya baka ikon kamewa ga duk abin da Allah baya so, kuma ya baka ikon tsare kanka da duk abin da yake so, ya baka ikon yin wannan abin. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka, sannan ya saka cikin wanda za su yi mishi biyayya. Ina roƙon shi gafara ga duk wanda ya ga wannan sakon, ya tura cikin al'ummar annabi, wato yayi sharin. Barkanka da Juma'a. Sunana Habibu Ammani, wassalamu alaikum.